A gaskiya ni bana goyon bayan dakatar da nuna daba a fim, sannan kuma bana goyon bayan ci gaba da nuna daba a fim. Ina da hujja ta to bana goyon bayan kowane bangare. Abin da isa shine shi fim ana so misali a nuna real life, ma'ana rayuwar da take faruwa ta gaske ake so a nuna a fim. Shi fim abin da yake nuna kenan, abin da duk yake faruwa a gaske da sauransu. To misali a gasken ba a dabar ne, ana daba mana, ana komai, to ya zama dole akwai inda dole sai an nuna dabar. To sai dai matsalar guda ɗaya ce, misali labarin ya kamata a inganta, ba wai dakatar da nuna dabar ya kamata a yi ba. Misali a tsarin fim ana so ya kasance ma'ana ɗan kallo baya goyon bayan ɗan ta'adda, yana goyon bayan mai gaskiya ne. To amma yawanci mu a Hausa fim za ka ga yawanci saboda rashin ingancin labarin, za ka ga ɗan kallo yana goyon bayan ɗan daba. Za ka ga misali kamar irin fim, for example fim ɗin a duniya, za ka ga yawanci 'yan kallo suna goyon bayan kanabaro, suna goyon bayan tawagarsa da sauransu. Irin kamar yanzu a ce an kama Abale, to za ka ga kowa baya so a kama shi, kuma a fim ɗin kaga ɗan daba ne, ɗan ta'adda ne. So kaga ya kamata a ce a labarin ya kasance ɗan kallo ya tsani marar gaskiya ne, yana kuma goyon bayan wanda yake so ya ga an tabbatar da gaskiya. Ko kuma idan aka nuno mutum gashi ɗan harƙalla ne kaza kaza, to ya kamata a nuno irin walakantar da zai yi a ƙarshen fim ɗin, ko kuma a ƙarshen rayuwarsa ta wannan fim.